Jama'a assalamu alaikum. Shin yana baka mamaki ya ake iya ɗaukan hoto zagaye? Yana baka mamaki ya ake iya ɗaukan hoton gaba ɗaya ɗaki a waje ɗaya? Yana baka mamaki ya ake iya ɗaukan hoton wajen sana'a ko kuma hoton cikin daji ko kuma hoton cikin ruwa gaba ɗaya duk girmansa? Kai ma za ka iya ɗauka da wayarka. A ci gaba da kasancewa da mu. Cikin saduwa da ku a cikin wannan lokaci. A yau darasinmu za ta nuna yadda ake ɗaukan hoto ne zagayayye, wato 360 photo. Kada a manta a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada a manta a danna subscribe matuƙar ka amfana da wannan bidiyo. Na gode. Allah, kamar yadda dai kuke gani gashi na wannan ɗaya daga cikin misalan hotunan da aka ɗauka da wannan 360 kyamarar ne. Za ku ga gashi nan hoto ne babba wanda za ka iya ka kai ka dawo a cikinsa. So da fari abin da ya kamata ka fara shine ka nemo inda Play Store yake a cikin wayanka. Kana ganin wannan Play Store din zaka shiga sai ka yi searching Google Street View. Google Street View gashi nan akan screen. So kana duba Google View kamar Street View kamar yadda gashi nan muna rubutawa. Sai ka shiga Google Street View sai ka yi downloading din shi. Kana yin downloading ka sauke shi akan wayan shi, gashi nan za ka ga yana da wannan alama kamar yadda muke nunawa. Sai ka shiga open na kan screen ɗinka. Kana buɗe open ka ɗan dakata, gashi nan zai baka option guda biyu, zai ce maka skip ne ko kuma next. Za ka zo ka taɓa alaman da yake nuna next. Kana taɓa alaman da yake nuna next zai nuno maka da screen na gaba gashi nan kamar yadda muke gani, sannan sai ka sa na done. Kana shiga na done gashi nan. So gashi nan yana tambayan ka ne ka bashi daman da zai iya amfani da location ɗin wayan naka. Kana sa allow, daga yanzu zai fara amfani da location ɗin wayanka. So yanzu sai ka taɓa allow. Kana taɓa allow za ka ga screen ɗin da zai ci gaba shine wanda muke gani. Ka taɓa wannan alama na got it, sai ka zo ƙasa sai ka duba alaman kyamara ka taɓa. Ga OK nan sai ka clicking OK, sai ka zo ka ƙara duba can ƙasa ga wani alama nan na kyamara, shi ma sai ka zo sai ka clicking a kansa. Kana yin clicking a kansa sai ya kawo ka screen ɗin da zai baka daman fara ɗaukan wannan hoto kamar yadda kuke gani gashi na akan screen ɗin wayanku. So yanzu a hankali za ka dinga bin sa kana saitawa. Bari mu koyo yadda ake ɗaukan wannan hoto mu dawo. Kuna gani gashi nan za ka riƙe ne da hannayenka, kana yi kana haɗawa da kula kana saitawa daidai wannan cycle ɗin yana shigewa cikin wannan ruwan ƙwa. Shi zai dinga ɗauka automatic ba tare da ka taɓa komai ba. A haka za ka ci gaba, a haka za ka ci gaba har ka ɗauka adadin da kake so na wannan hoton. So idan mun gane bari mu ci gaba mu ƙarike hoton da muka fara ɗauka tun a farko. Mu gani yaya adadin iya hotunan da ake iya ɗauka da shi. So gashi nan za ka iya ɗauka har sai ka zagaya ya zama cycle, sannan ka ƙara ci gaba da zagaye saman shi ma ya zama cycle. Kai har sai ka cike komai ka ɗauka. Za ka iya ma ka ƙara dawowa ƙasan sai ka ɗauka komai da komai kamar yadda kuke gani. A haka har ka kammala. Kana kammalawa sai ka zo ka taɓa wannan alaman da yake nuna good, shine zai maka saving wannan hoton. Za ka tsaya ka bari har ya gama searching. Yana gama searching za ka ga ya rubuta saved. So da zarar ya rubuta saved, therefore ka riga ka gama komai kenan. Yanzu abin da ya rage shine sai ka san ina za ka je ka nemo wannan hoton. Inda za ka je ka nemo wannan hoton da kai saving shine za ka koma screen ɗin wayanka ne na farko, ka shiga file explorer. Kana shiga file explorer za ka shiga phone storage. Daga phone storage za ka duba menu ɗin, akwai folder ɗin da yake bearing pictures. Idan ka shiga pictures akwai wani folder mai suna Pananamos kamar yadda muka rubuta a screen. So kana shiga nan yanzu za ka iya buɗe kowane irin hoto daga cikin wa'inda ka ga option ɗin shi. So da zaran ka shiga cikin hoton gashi nan za ka iya juya shi yadda kake so kamar yadda ka ɗauka. Ka kai ka dawo har sai ka zagaye gaba ɗaya hoton a yadda ka ɗauke shi. So wannan shine ya kawo mu ƙarshen bidiyon mu na yau. Muna godiya da lokacin da ka yauwa da wannan application ɗin da muka gabatar da yadda ake yin amfani da shi. Za ka iya amfani da shi ko da offline ne ko online. Wato ina nufin ba lalai sai in ka kunna datan ka ba, za ka iya amfani da shi a koda yaushe. A shirye muke don mu anshi duk wani gudunmawa daga gare ku ta hanyar comment ko yin subscribing ma channel ɗinmu. Mun gode, kada a manta a yi mana subscribe.